Boko Haram na yin TikTok suna sarrafa jirage marasa matuƙa don sa ido kan sansanonin soji, inji Bulama. Wani mai sharhi kan harkokin tsaro kuma babban jami'i a sashen binciken tsauraran ra'ayin cibiyar wato Tony Blair for Global Change wato Bulama Bukarti a ranar Lahadi ya yi wato gargaɗin cewa ayyukan ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram sun fara wato samun mabiya a manyan kafafen sada zumunta irin su TikTok. Bukarti ya bayyana haka ne yayin da ya kasance babban bako a shirin siyasa na gidan talabijin na Channels. Wannan fallasa na zuwa ne mako guda bayan sanata mai wakiltar Borno ta Kudu wato Ali Ndome ya koka kan yadda jihar Borno ta yi asarar sojoji 100 da fararen hula 280 a hare-haren wato da mayakan Boko Haram suka kai a cikin watanni 6. Sai dai Bukarti wanda ya shafe shekaru da dama yana gudanar da bincike kan kungiyar ta 'yan ta'adda ya kara nuna fargabar cewa a halin yanzu 'yan tada kayan bayan na wato yada akidar su ne a shafukan sada zumunta ta hanyar dora naɗaɗɗen faifan bidiyo da kuma wato gabatarwa kai tsaye. Ya ce yanzu idan ka shiga TikTok zaka ga shafukan 'yan Boko Haram suna gudanar da shirye-shirye kai tsaye ko kuma su daura naɗaɗɗen bidiyo inda suke wato yada akidar Boko Haram, suna kafa wato hujjar kashe-kashen da suke yi da harshen Hausa, suna amsa tambayoyi daga masu sauraro, suna kuma amsa tsokaci da aka rubuta. Ko a wannan makon ma an samu wani wato dan Boko Haram da ya saka wani bidiyo na mintuna 10 a TikTok yana kai min hari saboda na yi magana kan karuwar ta'addancin kungiyar. Amma ba wannan kadai ba, mun san wato Boko Haram a yanzu suna sarrafa jirage marasa matuka, suna sa ido kenan kan tsarin soja a yankin arewa maso gabas da jirage marasa matuka. Abinda muka gani cikin watanni 3 da suka wuce shine hare-hare 7 kenan da 'yan Boko Haram suka kai a manyan sansanonin sojojin Najeriya a Sabon Gari da sauran wurare da dama. Sun mamaye sansanonin, sun tarwatsa sojoji, sun kuma kashe wasu, sannan sun kama wasu, suka sace makamai, abinci, magunguna da sauran kayan aiki daga yankunan, suka gudu cikin daji. Ƙarshen rahoton kenan. Allah ya raba nagari da mugu.